Jama'a dan Allah dan annabinsa ku taimaka ku dangwala mana subscribing a wannan. Kai aikin hajji, ki aikin hajji kafin kwanciyar bacci. Labari mai daɗi, don Allah ka daure ka saurara. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya Ali, kai waɗannan abubuwa guda 5 kafin ka kwanta bacci da daddare. Na ɗaya, ka ba da dinari 4,000 a matsayin sadaka sannan ka yi bacci. Na biyu, ka karanta alƙur'ani dukkansa sannan ka yi bacci. Na uku, ka biya diyya kuɗin aljanna sannan ka yi bacci. Na 4, ka saka mutane guda 2 farin ciki waɗanda suke fushi da junansu sannan ka yi bacci. Na 5, ka yi aikin hajji sannan ka yi bacci. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ai ba abu bane mai yiwuwa, ta yaya za a yi na iya yinsa? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba shi amsa, karanta suratul fatiha sau 4 daidai yake da ba da dinari 4,000 sadaka. Karanta suratul ikhlas kul huwallahu ahad daidai yake da karanta alkur'ani dukkansa. Fadar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shine diyar aljanna. Fadar astaghfirullah kafa 10 daidai yake da saka mutane 2 masu fushi da juna cikin farin ciki. Fadar kalimatu shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam daidai yake da aikin haji. Bayan haka sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu kam zan iya dukkan waɗannan abubuwan kafin na kwanta bacci. Ba zai wuce mintuna 5 ba, kai kowanne daga cikin waɗannan zikirorin sannan ka samu sakamakonsu. Zai zama abu mai kyau idan har ka tura mumine musulmai iya bakin ƙoƙarinka, saboda duk wanda ya aikata aiki mai kyau ba tantama zai samu ladansa da izinin Allah. Shawara, kar ka bari sai an juma, ka tura yanzu. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Wassalamu alaikum.